Assalamu alaikum jama'a. Ga mu a dandalin daukan shirin Meenat. Kamfanin Kachalla Investment. Wannan ita ce Meenat. Kuma ni ne asalin Amina Buswa. Ke wannan filin da dukkan alabokin fito da sunan ki kenan na gaske. Gaskiya ne wannan. Meenat. Me da ki ce mu? Suna buƙatar su san sunan mutum na gaske to kuma sai faduwa zo daidai da zama ga fim Meenat tare da kuma Amina Buswa. Gaskiya ne. Kar ku gani wani waye no acting ne ba gaske ba. Ba haka halin Amina Buswa yake. To madalla. Wallahi kuwa. Wannan shine honorable Jamilu kenan. Allah. Kada ku manta ku yi subscribe kun gane ai na based on who you be. Komai da ku gani a nan wurin is on set. Kallon mutanen da ke around. Nothing is real. Na wiwi dai yau. Nothing. Kai kun kana wani wani. Ni kuma ta mai wata shi kamar Subscribe, okay? Subscribe. We do. Abba. We are going to bring the best out. YouTube channel ɗinki ko cikin kwana ɗaya. To Amina Buswa kuma Meenat a cikin shirin Meenat. Channel a wancan channel ne za a saka wannan film din. A Adabi 24 za su ga abubuwa na ban mamaki da na al'adu na Hausawa da na ma dai komai da komai. To insha Allah. Abubakar a cikin fim din Meenat. To Abubakar me zaka ce wa masoya kallon shirin? Assalamu alaikum jama'a, muna godiya da bisa ganin bisa yadda kuke kallon fina-finan mu. Mun yi fina-finai da yawa irin su sirrin kyau, a ruhin tausayi da sauran fina-finai da yawa. Hallau dai gashi mun karaka muku wani sabon fim. Na fahimci ka kana magana akan Kachalla Investment kenan. Muna magana akan Kachalla Investment wanda shugaba mazaje yake jagorantarsa. Gaskiya ne. Yanzu gashi mun karasa muku sabon fim mai suna Meenat, wanda shi kuma za ku ji daga bakin shi shugaba mazaje a channel din da za a dora wannan fim wanda yake series ne mai dogon zango. Baban Safwan ya shiga damuwa. Ce Safwan ya shiga wannan shine. Assalamu alaikum jama'a. Kamar da ku sani sunana mazaje wanda aka sani da Malam Hudu. Jarumi a masana'antar ayyukan mai sanan jarumi a fim din Kachalla Investment. Jami'i ko jarumi? Jarumi. To, yanzu haka muna dandalin ɗaukan shirin Meenat. Yawa kun ga na ce sabon waya da ta mutu. Na je aka binne ta. Anya ba kyauta aka gawa ba. Jama'a ku yi shaida. Ina da gadon shida ba. Nan da ƙarshen wata ne. Kariya suke. Yanzu inda ni mai baka kai ka sai ki baka. Ba wani mai yan bani. To za mu gani ku ko masu kallon mu inda kuma kuna so kuma Malam Hudu kunya da Allah wani ya aiko mai kyautar waya. Yawa. Mu je fasa bin ni za mu ga wannan shine dan iska a fim din sirrin kyau. Babu abin ba kai. Zai yi kamalance nake. Jama'a ga mana wannan set na Meenat. Ci gaba da dubu insha Allah. Wannan zai zama kuma insha Allah. Jama'a thank you very much.